so gana muna bayan ki in ki kai ba a jaguna maganar aiki ni cikin ki nake jazzaba na danye saloki Fatima ce mai rayuwa a salama masu yi wada har ubansa babu zuma a kai zauna karka jawo kankala dama masu gonar Allahu Fatima ce umma kai tsaya Allah ne yake gabatar cinta ranka ce mata komai yace yana gaunar ta ta gamar kauna ta gaske Fatima ce binta mai alam da alam ce harati sai na furta qul huwallahu ahad ubangiji la shakka bai da koji ka idan ka sa kai shirka la sharika lahu kai kadai bane mun bika naga amsar a cikin karab har na dauka Fatima ce sirrin kun badan al'arshi mai isa ce ita atin billahi Fatima zancen rabbu ce kwarai wallahi sai take ajiyar rabbu mai da sahi ya muradin ruhi a dan halittin Allah Fatima gaibu majingina ta manzan Allah walinki ne Allah gaki ya ga manzan Allah Fatimar mu wayo Allah Fatima ce Allah ya ce yana gaishe ta ita ce sirrin rabbu gabatin na furta kai ku doka mini tambari na gare banta ya salamar sanyi ta dole ne in furta Fatima ni na ce da ke ake imani mai halittin jinsin mutum ado da na jinni mai rabo ce ita ke rabon izani dan fadaye mun sadda na fida ta bani a are ma ai da ke yake motsinsa in aka yi mutuwa in ta zo ta ce an fasa wacce ta yi sallah har ta mil dubu daga nesa Fatima kenan in ka sakuri sakumsa Fatima ba dan ke ba duniya da babu sanda samun sanuwa gunar muke ce gaibu kai tsaya nan ita ke rabon mukaman wubbu Fatima ai su ne suke da Allah rabu wayo mamamu wayo Allah umma ya mamamu wayo mamamu wayo mamamu sanni nan bajin duniya banar wuta Allah sanni sanyin aljanna na faɗa ba kila kafu wacce komai ba sai da tattiga Allah rabu Allah ya kara baki umma batula kai maza malan yau batun na ba sai zace duk sanin masana sai bar mu sai da take ce Fatima billahi alazim kigar kowa ce tunda na rage kaunar gina riga na dace wihu rijadil gaibi kawajen umma bai ana sane duk kungi karkace ba ka yi ara da za ka yi aibi ba iya gunmu ba har ka shugaba har rabbi Fatima ce ta fitar da ni ta nunan Allah sannan ta nake alwala na daidai sallah ta zamo bangon dinginar mu bayan Allah la ila Allah ya ilahu manzan Allah daga ke ba abin kice batun ya kare ni akan Fatima duk bakar wuya zan jure duk fadi bayan na ta taubatin na ture ya adam komai ni cikin batuli na kare mai bari mai kore sarauniyar Allahu Fatima kenan kai maza anan ku ihu tunda sai a cikin umma za a tazo ruhu gaba wacce take zantiga da sarkin lahu kai ku saurara ga gunar mu nan ku biyo mu umma ta ka daidai muna take ma samu inda ke banjin dargawa na ko zai san mu nan muke wanka mi a do mu takarwar mu ina masoya gata mu shugabar musulunci rabu dan girman Fatima da damini naci a kashe ni da kauna na daina yin lalaci ba ni tutar sotin da Fatima ta yanci ni ba ganki gwanatin atin na zauce Fatima ta wallahi umma ke karshe ce babu goge boye kuce da su ne na ce duk batun da bar Fatima ciki karya ce dan ana magana dole ne a sa zara'u ga sadaukai tare gudan tiro kaka'u sassanin samun yantuwa ku kalli na sa'u kan da Fatima tulbin jiya uwar shiraba'u so da ziyara ba na su zo a gare ki Fatima ta ne sai ake nake yin shauki umma kin ga ta kowa ina ta yi a cikin ki ni kawai da mata na ce ina kaunar ki an kashe kin tashar cikin isasshen mulki an hana kin bayar suwa suke a gaban ki wacce ke kyautar burgita ta ban mamaki Fatima mai sarki alin alina zaki gadiyar da ta juye kawai ta zan babanta in ka ce matsayi ko isa suna hannunta shugaban daga har sahibar sama ya kira ta jasadi tsoka zuciyarsa Fatima binta na faɗa billahi al'azim gana ta tara da sirrin bi sai ya da a kauda da lura rana ta ni yaban ki yanzu na fara umma ki man sanin cikin yaban na zarra la ilaha illallah ta shugaba ta ji mu Fatima ki oda ki ce su saurare mu ko kadan in muka yo su dinga ji a aman mu Fatima dan sai dil wujud sake dago mu ke kadai za na bake take su saurare ni walida ko rabbu ko gurin zulmani tunda komai ke ta shiga rabon imani dan cikakken nan awulin da bayi da sani gaba inda sarauta take fida a gurinta ko bari baya fadin ta shugabar kasaita umma dan girman shugaba kara fahimta in yi in kara in na yau na haukan bita Fatima ai mana lamunin yabo dan Allah sa idan muka yau ajiyo a ce baki
Fatima a kula mun da shehana mai sanki. Shehu Tijjani ba mai kwana ya ce na faɗaki, ya ce na faɗaki, ya ce na faɗaki. Mai kwanan nan naki, kwanan nan naki, mai kwanan nan naki, mai naki, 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 naki. Ya babanmu, babanmu.